guduwa har magana ta je gun annabi Muhammad alaihi salatu wassalam aka ce Rasulullah wallahi Aliyu ne ya tsare kofar gida hanyar da ake bi ma ya hana mutane babba ko yaro ba zai bi ta kofar gidan ba me ya janyo sai a gaya masa sai ce Aliyu aka ce ya ce to ba kuma ku je kwana biyu tsakani sai annabi ce Saudat ta ce na'am ko kuma ya ce Aisha ta ce na'am ba ni koko ba ni akushi ta ba shi akushi da murfi ta zata wani abu zai karbo da ya fito sai ya ajiye faifan shi annabi sai ya makale kokon anan akushin anan dinsa da ya sa shi anan sai ya canja kama koma yaro kama Hassan kaji tashakilin da annabi ya zama karami ya tafi gidan Aliyu ita da Aliyu da tsabga a kofar gidan yana jiran wa zai gilna ta gidan sai ga annabi Muhammad amma ba a siffar da zai gane shi ba annabi itin karo gun fa ga Aliyu a zaune kawai sai ya dau tsabgas Allah haka yake ya zata bai san sadaukai ba ne yaga koke zo bai ba ya tinkara gadan-gadan yana zuwa sai Ali ce kai tsaya kai ne ka zo nan gidan ka bari hannun mata ta taba ka sai ce haba Aliyu kai fa tsarkakakke ne Fadima tsarkakakkiya ce yan mai tsarki ce shi babanta daga mai tsarki yake wata illa ba za ta taba shigowa nan gidan ba sai ya ce naji mai iya zance mai daɗin magana to annabi haka yake fasihul lisani ga daɗin zance gun annabi ga iya magana sai ce kawo kwanan sai ya karɓi kwanan a hannun annabi ya ajiye ya ce to karka kuma shigowa nan gidan ya haɗa hannun annabi haka zai rike sai ga annabi da hannu ɗaya ya zami ya rike hannun Ali da hannu ɗaya ya kamo ɗayan ma da hannu ɗaya ba ya rike shi ce to ga ala a sama ga almajiri a ƙasa bai san annabi Muhammadu ba ya ce sake ni to ya ce ba zan sake ka ba Ali haka iji kin zai ji ciwo iji riko ko wani irin riko ka ga dai albin matashin da ike Madina ba mai kai shi ƙasa amma sai ga abu a ƙasa fa shi kuma a sama amma ba yana nema ji ciwo sai ce to sake ni ka tafi ce a'a zaunar da shi kwanta ma yi kwanta aliyawar gaje haka an zare mallaka gaba daya to annabi Muhammad alaihi salatu wassalam Allah bai kirkiri wani abu mai karfin jikin manzon Allah ba ko da ko mala'ika ne shi ko dutse ne shi ko bishiya ko iska ce mai karfi ta togun annabi na rantsi da Allah sai ta canja hanya kaji matsayin shi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam to wannan ta sa karshen mu'amala an gane sai dai Ali yana nan wajen a kwance annabi ce to ka kiyaye ni nan gidan Allah ne gidan manzon Allah ne dole a zo nan gidan a karba dan Allah a karba kuma dan annabi annabi ya dau wannan akushi nasa Isa Ahmad yana fita waje i canja ijuwe i koma annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ije fada ije i zauna shi annabi alaihi salatu wassalam sai dai Ali karfin sa i dawo ya miƙe i girgiza iji fa karfin yana nan sadda wancan yana nan karfin baya nan sai ce Fadima a Zarau ta ce na amince yaki da kwanta kobin nan ta ce me aka yi yanzu Fadima ya kamata aljanun Madina ina tare da manzan Allah su rinka zuwa su mun barazana to gun annabi zan zo wannan aljannin duk inda yake in annabi ya mulla mu sai na yake shi Fadima ta ce to Aliyu dama ana yaki da aljanni ce za a fara za ki ji yanda zamu yi da su hannun gidan fa izo fa ba ni sai ya karba ita bude takobin tsirara ya hau doki gudu yake ina zuwa ya saki dokin shiga fadar annabi to shi kuma annabi idan ka zo da bukata kowace iri ce baka isa kai magana ba sai ya ce me akai sabai sun san wannan ai ba a daga murya kusa da annabi in yana magana shiru ake sai ya ce kai fa sannan an gane yasa Allah ce innal ladzina yaguduna aswatuhum inda rasulillahi ulaika allazina namtana Allahu qulubahum dai takawa an gane ai lahum magfiratun haka Allah ya ce waɗanda suke kaskantar da muryarsu a gaban annabi Muhammad Allah ce wannan musu baiwa zuciyarsu ma suna tsoron mu duk wanda ya ji tsoron annabi to tsoron Allah ya ji haka Allah ya siffata Qur'anin duk wanda ya zo gaban annabi yana magana ina ladafi ina sunku me yasa Jibrilu in ya zo ga annabi sai rinka sunku da kai